Kishi ko butulci kashi na takwas. To wannan maganganu da Asabe ke yi cikin tashin hankali su suka ɗauki hankalin Lantana ta fito daga nata ɗakin don ganewa idanunta. Ana tsaka da haka kuwa sai ga Alhaji Habibu ya kunno cikin gidan cikin shigarsa ta alfarma, ga wani ƙamshin turare mai kiɗimar da ƙofofin hanci da ke tashi a jikinsa. Yadda ya koma ba a cikin sauƙi za a iya gano shi ba saboda yadda ya zama mai cikar haibar gaske, ga ƙasimba a fuska, ya zama kakkaura, kowace alama ta ni'ima bayyananna ce a tattare da shi. Kallon da Asabe ta yi masa cikin wannan yanayi kafin ya isa ga ƙwaƙwalwarta ta iya gane shi ɗin ne ko ko idanunta ne ke nuna mata wani daban a matsayin shi. Sai kuwa caraf Lantana ta kira sunansa tana faɗin, Habibu, Allah mai iko, Habibu daman za ka dawo gida? Mamakin ganin Habibu da ta yi da kuma ganin Kulwa cikin wannan yanayi su suka kiɗima tunaninta ta kasa sarrafa kanta, sai kuwa ta zube ƙasa sharaf ta faɗi ƙasa sumammiya. Kulwa ta saki tata sandar ta yi kanta da hanzari tana kiran sunanta. Babu jira, ita ma Lantana ta yo hanzari zuwa kanta tana jijjiga ta da faɗin, Asabe lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ganin ku da ta yi ne, tunani ne ba komai ba. Nan fa suka shiga ba ta agajin gaggawa irin na cikin gida. Zuwa wani ɗan gajeren lokaci sai kuwa ta farfaɗo. Ko da ta farfaɗo hawaye ne masu ɗumi ke sauka a fuskarta. Habibu na gefenta ta kamo hannunsa tana faɗin, ɗana ina ka shiga, me muka yi maka ka guje mu tsayin wannan lokaci? Yanayi ne na karya zuciya Asabe ke magana cikinsa tare da nuna kulawa da jin ƙai na mahaifiya. Shi ma Habibu kuka yake yi sai dai babu abin da yake iya fita daga bakinsa sai kalaman bayar da haƙuri da yake ta jera wa mahaifiyar tasa yana neman yafiyarta. Baba ku yi haƙuri, ku yafe min na dawo gare ku ba zan ƙara nisa da ku ba. Ku yafe min na yi kuskure amma ba da nufi na guje ku ba. Wannan kenan. To a can ƙofar gida kuwa tuni Malam Hussaini direba suka shiga kicini ya fito da kayan da suka zo da su. Ana tsaka da haka kuwa sai ga Hamisu ya cinno hancin molalliyar 'yar ƙurƙurarsa tun da ya hangi wannan zabgegiyar mota a ƙofar gidansa. Ga kuma kaya da ya ga ana cirowa cikin motar, ga buhunan shinkafa a ƙasa da kwalayen taliya da jarkar mai, ga kuma wasu ana cirowa, wasu ana shiga da su gidan. Hankalinsa ya yi kansu yana hanzari ya ƙarasa don tabbatar da gaskiyar abin da idanunsa ke nuna masa. Sai dai ya san ba wani gare shi ba da zai kawo masa wannan kaɓakin arziki. Da sauri ya ja birki, bakin ɗin ma ba a daidai ya yi shi ba saboda yadda hankalinsa ya karkata ga wannan abu da yake gani. Lokacin da ya ƙarasa, Malam Hussaini ya shiga gidan sai kuwa ya shiga tambayar sauran, shin waye ya zo gidansa? Babu wanda ya iya ba shi amsa. Hamisu a kiɗime ya shiga gida da sauri amma me zai gani? Sai kuwa ya tarar da wannan lamari, ganin haka kuwa baya buƙatar ƙarin bayani ya tabbatar da ɗansa ne Habibu. Ya ɗaga hannu sama duk a firgice ya kasa nutsuwa saboda abubuwan da ya gani na daula a tattare da ɗan nasa, yana faɗin, Alhamdulillah, Allah na gode ma. Habibu, yanzu ashe daman zan ƙara sanya ka a idanuna? Ya matsa inda yake ya dafa kafaɗarsa yana dubansa ya ce, Habibu ina ka shiga? Daga ina ka fito? Wannan motar ta ƙofar gida ta waye? Habibu bai kai ga ba shi amsa ba, ya lura da halin da Asabe ke ciki. Nan fa ya shiga ƙoƙarin yi mata halin nasa. Kai yau ka ji Asabe da abin mamaki. Yau Allah ya dawo miki da ɗanki. Yau dai sai dai kuma aiki ki kama wani kukan da banza ko? Amma dai me ya kawo kuka? Yau kukan na menene? To ashe ke ba murna za ki yi ba? Dubi arzikin da Allah ya yi wa yaron nan. Ai dai kin san yana cikin daula duk inda yake.
ya shiga jero wannan shirmen bayanai nasa wanda haushinsa take ji sosai Asabe ba iya ita kaɗai ba hatta Lantana. Habibu ya juya yana neman gafara a wajen mahaifin nasa, sai dai tun bai kai ƙarshe ba Hamisu ya tare shi da faɗin, a'a ni wallahi na yafe maka Habibu, yau me kai me na kukan? Sai kuma ya ɗora da faɗin, kai tsaya na tambaye ka Habibu, wannan kayan da ake shigowa da su kai ya kawo mana, namu ne? Habibu ya ce, naku ne baba. Malam Hamisu ya ƙara cewa, ita wannan motar fa taka ce? Lantana ce ta tare shi tana faɗin, kai dai Hamisu wallahi ka ji kunya, babu inda tunaninka ke tafiya sai abin duniya. Ana tsaka da haka ne kuma sai ga baba Yabi ta rarrafo daga ɗaki tana faɗin, zancen wa nake ji ana yi yau a gidan, wa na Habibun? Habibun da ya guje mu ne yau ya dawo ko waye? Zuwa wani ɗan lokaci cikin wannan yanayi na mamaki sai dai har yanzu Asabe ba ta magana, ta yi shiru, kallon mamaki kawai take yi wa Habibu, cikin ranta kuwa abubuwa ne da suka shuɗe suka shiga dawo mata. Lura da yanayin da take ciki, Habibu ya sa bai samu gamsuwa ba, don haka ya ce su tafi asibiti domin a duba lafiyarta. Bayan sun je asibiti sun dawo, kowa ya saki jiki, sai dai har yanzu kallo ya ƙi ƙarewa a kan Habibu, kallonsa kawai suke yi tamkar sun ga wata baƙuwar halitta. Sai dai kuwa wannan lokaci Baba Yabi ba ta ɓoye halinta ba, sai da Habibu ya sha baƙaƙen maganganu a wajenta. Haka ma Kulwa, musamman da ta ji batun Kulwa ta kamu da cutar ƙanjamau ga kuma ƙafa babu lafiya. Amma da yake Kulwa yanzu ta kanta take yi ko tanka mata ba ta yi ba. Haka ma dai Baba Asabe ba ta ce da ita ko uffam ba. Zuwa wani lokaci yanayin gidan ya sake canzawa. Habibu sai da ya sa aka nemo kowa na gidan ya gaisa da duk sauran 'yan uwansa. A nan fa Habibu ya saka su cikin farin ciki mara misaltuwa, kowa ya kasance cikin alkhairi. Ya yi wa 'yan uwansa ruwan nerori, maza kowa shadda da yadi, mata atamfa da leshi, ga kuma kayan abincin nau'i daban-daban da ya sauke musu. A wannan rana dai kowa ya kasance cikin farin ciki. Habibu ya saki jiki da 'yan uwansa aka shiga hira irin ta yaushe gamo da iyayensa. A nan ya ji matsalolinsu da irin ƙalubalen da suke fuskanta. Sannan ya zaga kowane lungu da saƙo na gidan ya gane wa idanunsa, ya ga yadda gidan mahaifinsa da suke rayuwa a ciki yake, ko ƙofar kirki babu, wani ɓangaren babu katanga sai tsumma da aka ɗaura, wani gurin langa-langa, ga shi babu banɗaki mai kyau, gidan dai babu kyan gani. Ga kuma uban zafi da yake sauka a ɗakunan gidan, kamar ɗakin gidan biredi. Yayin da aka saki jiki kowa yana cikin farin ciki, sai kuwa ga Aliya tana zubar da ƙwalla, jikinta ya yi sanyi, yanayinta gaba ɗaya ya canza. Habibu ne ya fara yi mata magana yana tambayar ta, Aliya lafiya kuwa? Me ke faruwa? To masu sauraro za mu kwana a nan, sai ko mun haɗu da ku a episode na gaba. Sunan ɗan Malam Babura da na rubuta kuma nake karantawa. Ku kasance da mu a cikin wannan sabuwar tasha tamu ta Babura Hausa TV. Ga bakin zuwa wannan tasha, sai ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum.